My flower kenan. Allah sarki. Kiranki ne kadai wanda ya zarce kowane farin ciki na abin da nake yi. Shi yasa an dauka da murmushi a fuskata. Idan na tuna kiranka na mallaka min farin ciki, sai in ji zuciyata ta gamsar da ni cewa na yi matuƙar dace. Da na kai wani a ƙasan nan, da ni babban mutum ne. Da na sanya sunanki a cikin tarihin masoya, wanda suka fi kyautatawa masoyansu dare da rana. Duk abin da ka faɗa ina jin sa kamar wahayinsa a kai. Duk furucin da ya fito daga bakinka ina jin sa kamar rubutaccen al'amari. Na yarda da duk abin da kake faɗa. Gaskiya na ji daɗin samun ki a tare da ni. Ina da magana da kai. Ina jin ki. Kowane lokaci kina damar magana da ni kai tsaye. Me yasa baka cika son zuwa wurina ba? My flower, me ya faru kike wannan tunanin? Daga farko sai na gani alakar mu ba haka take ba. Ba haka take ba. To me yasa yanzu kike saki canza ta? Gani ne wasu ba haka suke soyayya da samarinsu ba. Wasu ba haka suke gudanar da tasu soyayyar ba. Shi ne kike so mun da gabatar da irinta? Kike so mun da soyayyar mu irin haka? Da zan samu hakan da na ji daɗi. My flower, wa kike so ki burge? Ban gane ba. Wa kike so ki burge idan mun hakan? Allah sa dai maganar bata zo maka a wani iri ba. Wani iri ta zo. Ki saurare ni kiji. Ina jin ka. Ya sun mu iri ɗaya ne? A'a. Kin san me yasa aka samu kaloli iri-iri daban-daban? Aka samu ja, fari, kore da baki? Kamar saboda launukan siffan aka samar da su ko? A wata mahangar saboda su nuna kowane abu da launinsa. Soyayyarmu na da tsarinta ta daban. Kamar da wata kalar fara ce, wata kuma ja. Kar ki kuskura ki ara salon wansu ki ce irin ta zami. In tambaye ki mana da Allah. Ina jin ka. Ba kiya samun farin ciki a yanayin mu? Ina samu. Wasu suna ganin juna kullum, amma suna faɗa. Kar da ki yadda abin da ya ba wasu matsala, ke ma zai baki matsala. Kar ki yadda abin da ya faranta wa wasu, ke ma zai faranta miki. In na fahimci ka na so ne wauta ko? Na so yanayin rayuwar wasu ta burge ni, har na yi kwaɗayin in same ta. Kar da ki ƙara. Bayan da lokacin da zan zo, kamar yadda shi yake da lokacin zuwa my flower. Amma yana da lokacin faranta miki a waya. Ina gani kaman wannan ya ishe ki ko? Ya wadatar. Wata ba ta samun ɗaya daga ciki. Bai kamata mu gode wa soyayyar mu haka ba? Ya kamata. Kana ta ruɗa ni. Na yarda wallahi duk abin da ka faɗa. Ni dai kam ka ƙure ni. Ko kina so in zama wansu, ke ma ki zama wansu? A'a, me haka? Ba zan bar ki ba. Ba zan bar ka ba. My flower kenan. Wow, Allah ya bar mu ke my flower.